maganar da ake cewa malamai sun je an ba su kuɗi, ni ina cikin wanda muka je Abuja. Kun san wanda suka yi kiran? Spring Council for Sharia ne suka yi kiran. Wallahi tallahi kuɗin jiragen da malamai suka hau suka tafi, 'yan Sokoto, 'yan Abuja, 'yan Kano, wallahi bashi suka yi suka tafi. Wallahi sai bayan mun dawo daga taron, kun jina muku rantsuwa, bayan kwana 3 kwana 4 aka bamu kudin jirgin da muka hau, ni ina cikinsu. Wani ma ya biya kudin jirgi ya kashe 300,000, an ba shi 200,000. Ya yi korafi, aka ce kai haƙuri. Wallahi tallahi 'yan Najeriya, abinda malamai 150 ko wani abu makamancin wannan suka je, gayyatar Spring Council for Sharia ne, ba gayyatar gwamnati ba ne. Muna da wata ƙungiya Spring Council for Sharia da take haɗa kan malamai gabaki ɗaya idan masifa ta tunkaro musulmi a Najeriya. Kun san me aka je yi? Magana ne akan LGBTQ. Wannan magana ta saka hannu da aka yi akan takarda, sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri. Ya ce ga malamai nan sun je Abuja, an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Wallahi tallahi ba haka bane, kuma ba haka aka yi ba, kuma ba shi ya kai mu ba, amma mun bar wa Allah, Allah ya isa. Kuma idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman nan mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kar a yi zanga-zanga, ya fito ya ƙaryata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi kudin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah, mun fi ƙarfin miliyan 16, don uban miliyan 16 nawa take? Kwama ta kirki za ta saya maka? Gidan arziki miliyan 6 za ta saya maka? Yanzu mutuncin